Hausa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kai me ya faru? Wata rayuwar asara ce wallahi. Haka aka ce da wani lokacin da aka haife shi. Kai ke kuma me ka yi? 'Yan sanda ne suka kama ni da Hamza Solari ni kuma shine na tsalle na duro daga cikin mota. Shi ke naji. Yanzu ya kike so a yi? Na zo in gaya ma ka je ka karɓo shi kai ya je ya min sharri. Rufa mun asiri wannan ba aiki na bane. Ina. Okay, kai kuma ya haka? Dole ma mu ɗaukan sa a garin nan. Dole. Kamar ya kenan. Kai kaga yanda ake yi wa mutanen ma Ibadan? Ba ruwana. Ina na kalala. Da rabbana ba wala. Su sa sana na zo ma da su. Haka ne. Ka san yanzu damuna ce. Ina jin ka. Ruwa ya sauka. Sun iya ɗiban kwan zabi kusufa. Ke naji. Amma dai wannan karatun kana bara ne ko? Kana baro inda rabbana. Ba wala. Na kalala ne ya zo ma da wani banzan karatu. Hakan yayi min sosai kaga. Okay. Amma nawa abala ya kawo ma? Zubun 120 kuɗi ya kama mai gida. Amma na ji wasu suna cewa ka canza wa abala matsayi. Yanzu damuna ce. Me? Yanzu damuna ce. Oke ka je sai na neme ka. Ka sha iska lafiya. Inda rabbana. Ba wahala.